Shin wanne ne daidai? Randa ko randa ko ranar da? Saida ko sayar da? Shin a rabe ne ya kamata a rubuta kalmomin ko a haɗe ne? Yau zan diba wani ɓangare da muke yawan kuskure a rubutun Hausa, musamman wajen rubuta kalmomin da muke taƙaitawa a magana ta yau da kullum. Misali, ranar da muke taƙaitawa zuwa randa. Ana kuskure a rubutu inda galibi wasu ke haɗa kalmomin wanda kuskure ne, domin kalmomi ne biyu masu cin gashin kansu. Kalmar rana ce ake taƙaitawa, kuma kuskure ne a haɗe ta da kalmar da suke kusantar juna a jimla. Kamar a ce, ran da ta fashe sai ihu. Idan aka haɗe ran da da, batun zai rikide ya koma randa ta fashe sai ihu. Ga wani misalin, sun zo ran da ta fashe, sun zo randa ta fashe. Kun ga yadda haɗa ran da da ya jirkita ma'anar. Ga wani misali, sun zo ran nan, maimakon a haɗe ran da nan. Ko da yake a daidaitacciyar Hausa, masana na ganin ya fi kyau a rubutu a cike kalmomin da ake taƙaitawa saɓanin a magana. Wato ranar da maimakon randa. A magana za ka iya faɗa, amma a rubutu ya fi kyau a cike kalmar. Kamar a ce sun zo ranan nan, ranar da aka rantsar da shi. Taƙaita kalmar zai iya sauya ma'ana ya rikita mai karatu. A bidiyo na gaba zan ɗora inda zan kawo wasu misalan kalmomin da ake taƙaitawa a magana ta yau da kullum, amma ake kuskure wajen rubutu.